idan son show Ibrahim ne zai yi tasarrufi ne ce cikin ya fito ya fito da bukar wannan amma shehu dan ya koya mana mu almajirai cewa komai neman sa ake yi shi yasa kaga haka ya faru sai shehu ya tashi na neman magani duk wa'annan shehunan na Hausa idan suka zo Senegal sai shehu ya gaya wa Seyda Bilkisu ya ce ki dauki hadiya ki kai wa shehu wani ki ce mishi miki addu'a sannan shehu ya ci gaba da neman mata likita na boko ya fara kai ta Gambia ne ya kawo ta Nigeria Lagos a Lagos din san hadin da uncle din Seyda Bilkisu shine doctor aka gama kowa yayin sannan shehu ya shigo Ghana da ita annan garin Ghana Allah ya kafa addu'an shehu Ibrahim da Seyda Bilkisu takbir Allahu akbar duk zaman da Seyda Bilkisu ta yi a Madinatu Banyas gaba daya rayuwar ta ta yi yan Ghana ya enter su farin gaya muku kawai tunanin Kano ne yan Ghana ne suka sa Seyda Bilkisu take jin Hausa shi yasa idan kuka lura idan tana yin Hausa yan Ghana na'am saboda haka mu'amalar mu da mutanen Ghana mu'amala ce mai nisan gaske ba yanzu aka fara ta ba yau kuma gashi an kawo ma ƴaƴan mu suna aure a nan kuma wannan kamar buɗan kofa suka yi jinin shehu Ibrahim za su ci gaba da zuwa nan garin kuma za a ci gaba da auren su saboda haka dole ne zan gode wa wannan jagora naku da yake jagorancin nan naku sai dai Abdulrahman Masud Sisi sina ta ce na dade da sanin shi shi ma ya sani ikon Allah da akwai zafi masha Allah amma kuma alheri na ciki sai da kisa amma mai na sai da mawar ma na ganin shi ba I am a good man. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi amin ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu cikin masoya shehu Ibrahim baki ɗaya mu ina muku umarni ku ci gaba da soyayya shehu Ibrahim ku ci gaba da riƙo da umarnin sa insha Allah Okay, to. Sai ta ce kamar nusar da ku dai kan fadin CC ko yes mu ba mu ganin shi a matsayin wani abu. Sí, sí, sí.
domin ban yake haka ne domin mutumin da ya san Seyda Yusuf sai ya san inda shi da mai sai ba wannan Seyda Yusuf ni ba mai kada ni Seyda Yusuf ne ya ban da rika tijani saboda haka maulana ne shi yayi mu kuma kar tarbiyaci Allah ya ƙara musu kusanci da manzala sallallahu alaihi wasallam ba ci rasa da al-fatiha Allah ya maimaita mana Lafiya.